Zinariya mai suna sanni sarauniya sannin ki masoyiya ni ke ce tawa gwana mai suna mata dika kin wuce sani su mai suna mai sona domin subscribe idan ka shiga manhajar ka ta YouTube sai ka danna alamar nema bayan ya bude sai ka rubuta Kudan TV ka danna alamar nema idan ya bude za ka ga Kudan TV sai ka shiga bayan ka shiga ka danna subscribe bayan ka danna subscribe za ka danna alamar kararrawa bayan ka danna alamar kararrawa sai ka danna all hakan shi zai baka damar sabon sabbin shirye-shiryen da zarar mun dora mun gode Kudan TV ta guje Kudan TV ta guje. Wallahi Zainab ban taɓa jin na tsaka kaina ba irin yanzu. Ai kuskure ne babu wanda baya yi a rayuwa. Saboda haka kada ki damu kanki. Insha Allah gobe za mu je gidan. To Allah ya sa. Idan muka je gidan insha Allah zai fahimce ki. To Allah ya sa. Assalamu alaikum. Abba. Ana ta gida ne haka? Wallahi abu da zuwa. Sannu ki. Sannan da Abba. Yawwa Amira. Ina wani Abba? Lafiya lau. Na gajiya ya hanya. Lafiya lau. Abba ya hanya. Lafiya Ya lau. kokari. Lafiya lau. Sannu. Ya aiki kuma. Lafiya lau. Yawwa Amira, kin ma tuna mu batun karatun ki zuwa America. Wallahi sun daga abin wai saboda wannan corona din nan. Ko ina an kulle boda amma ki hakuri jira nan gaba. To shi kenan Abba ya ba damuwa. Allah ya taimake Abba Allah ya taimake mu. Allah ya kare mu daga. An gode. A fito lafiya. Ina balla ba? Wani irin cikin ɗaki kuma ana karatu? Kira mun shi ya Allah. Kira mun shi. Dan banza dan ka duba tun karatun da na ga mai jihar da bai rike ba. Shi yasa yake shige ɗaki dan banza. Bari ya fito. Bismillahir rahmanir rahim. Bari rage tsayi ni ma. Sannu? Mala. A yau ba sannu kai ma. Aikin da na sa kenan. Ina ciki ne ina
Ana me? Cire hulan ne ka gani tafi. Cire hulan ka tsikare na sa hula kai ma ka sa hula saboda baka da kunya. Ko na sa hula ka sa hula saboda baka da kunya. Yanzu karanta mu ma dai in ji ku. وإذا صفوف نشرت za ka mun karatun yan bakare ne ana ina jin ka sama'i wa idan sama'u gaba ne kana gani wasu ko kai ba to ka gani ko wai ke yau shi za ka gane karatun da ake gama kai yau shekarar ka nawa yanzu ka duba dan liti da can yau shi zo a bayan ka zo dan liti gashi nan ya zo ya wuce ka shekara 5 ana ga maka abu shekara 5 yanzu ka je gida ka ce ma iyayenka ba na koya maka karatu ko ka yi ƙurum da kai shege sai ka ce kan tinkiya ba za ka ɗago ka kalle ni ba kake sun da kai kalle ni nan shekara 5 saboda Allah sai na za ka iya limanci kenan bismillah sai an ci ka gyara kana neman ka ɓata mun suna a gari so kake tun da kai ba ka yi wa'annan da suke a zo a karɓe su yanzu ka duba ga sabutu da ita a bayan ka yanzu sabutu zo taso Allah ta mutu ya kana nan kana wannan bakin bakin na da daga sa. Hajiya jiki da jini ya za a yi. To ya yi. Lafiya kalau ya gida. Lafiya. Dama kwatancin gidan nan da na ce maka kwanaki za ka mana kwatance. Na mu hajiya na tuna. To dan za Da kin fita kina shiga cikin gari ki ce a nuna miki gidan marigayi Malam Musa mai sani ta ce ba koyi bane kowa ya san gidan. Ina Baladireba. Baladireba! Fassara ya mutunci zuwa ranar kake kira ta makara na bashi. Mutum nan ne da masa ya mutunci. To Hajiya take kiran ka. Allah ka ɗan tada motar da za ka kai gidan cikin gari. Nawa. Allah malam sai an ce ka bude ka bude wannan mu ta ciki wannan mu ta ciki a ɓata mai rema maɗa
ka saurare shi ka ji abin da zai yi zan saka jabi Allah shi Allahu akbar sabi Allahu akbar ka daga murya mana kai ma kana bu kamar shake ka na'am wa min duni kuma Hurin yawa ka ja shi sosai hurin yawa na lam yada masu hunna yawa in sun kabalahu yawa ya isa kaji kwata-kwata wata 5 kai shekara 5 na ta fama da kai amma ka yi har yanzu in ma banda na gaji rubutun fa ni nake maka balla ya kake so na yi da rayuwata yanzu in iyayenka su zo a shekara 5 din nan ya za su tambaye ni su ce ba na koyan maka karatu ga sabutu wata 5 gashi izu 7 gashi kai har yanzu kana nasi saboda haka ake ka zauna kai ƙurum da kai kaman gwadari ga uban riga da kai ba kaman zaka je zawarci ko ka fara fira ne ban sani ba ka ga mun gaskiya to in ba ka fara fira ba shekara 5 ina abun yake a shekara 5 nan ya isa a ce ka sauka kana koyar da ni na huta yanzu ba zan iya barin ka fa yanzu ba zan ban maka yaran nan ka koyar da su ba zan ban maka ba ta yaya oh lallai akwai wahala me za ka same shi ba tare da wahala ba ka gaya min me za ka same shi ba tare da wahala ba a duniyar nan ta yanzu karatun ya fi wahala shine ka ƙi kenan saboda ya fi wahala ko ka ƙin karatun saboda ya fi wahala kake ga mun wai karatun ne da wahala ban san daɗin shi bane ko ban san wahalar shi ba au kallo na ma za ka yi kenan saboda Allah gashi ne yanzu a kanka karatun ya tsaya muna karatun mu rage shikenan ku ci gaba da karatu kai mai sona Malam Garba, ka je ka shirya wa lokaci sau da yake ga bikin nan hijiran ma ake ka fito buga zai. Malam Ado, kana gani na gashi nan na shirya na sa shadda na wannan ayar din cikin kayana ita ne ayar Qur'a daka ta yi. Ka je ka ga min wannan shine sabon dinkin da kace ka dinka bikin wannan garzali shekaran jiya. Ai in gaya maka wanki ɗaya ne mashi amma na ga abu na kana da ka wanke ba. Haba, na san za a rana. Shi yasa ka gani nan ba da gurin da nake sayen shadda yadi biki ko suna ko wani taro. Sai a wurin wannan shahararren ɗan kasuwan wanda ke kawo kaya na zamani ga karko ka shekara 10 kana sawa kamar ya kware sa a leda. To wane ne shi kuma wannan? Salisu Eskala mana mai kantin sauki ga arha ka kuma kaya malam gangariya garanti. Ina wannan yaran nan wannan gayan yaran nan wanda ga duk garin babu gaye kamar shi. Oke ka ce mun dan gidan malam Sule mai kalanzir. Ka faɗa daidai shi me yasa ga duk garin nan babu dan gaye wanda yake ɗaukan wanka na manyan kaya ya fanta wa gurin 'yan mata kamar shi. Kwarai kuwa. Ai gurin abin ke zuwa ya zaɓu kaya sai kaya cikin sauƙi wanda ko gidan gona za ka iya shiga ka dana ranka jade. To Malam Ado sauƙi ta zo kusa kenan. Ka ko dama akwai wata bazawara da nake so zan je wurin ta.
ta amma kaf cikin kayana na rasa kayan da zan sa in je wurin ta ka ko sai lallaba in je gurin shi in samu wanda zan siya in je a dinka mai in je gurin ta to amma malam Ado wani irin yadi kake ganin zai dace da ni Aka shiga gurin Salisu Eskala kawai domin gwangwajewa domin ba wai yadi kaɗai ba ya shahara gurin sai da shadda gezina miro tebu kashmir lana da abubuwa da ma yana siyarwa da kuma sauran ire-iren su na duka sannan kuma bai tsaya nan ba yana sai da takalma turarika bayamai huluna sannan su mayan kwallo ba a basu a baya ba bangaren JC da kuma takalmin kwallo sannan kuma su kansu mata ma ba a basu a baya ba yana sai da takalma kala-kala na fashion design wanda ko amarya za ta gwangwaje a wurin to malam Ado na ji wannan bayanin to amma a ina za mu samu shi Salisu Eskala din da mun ko ga bikin sallah yana karatuwa shagon Salisu Eskala yana nan daura da Kudan Plaza da ya shiga cikin tashar mota sannan zaka tuntuban shi a lambobin wayoyin shi kamar haka 081 ko kuma 07083770629. Malam Ado mu je yi maneji haka amma muna dawowa birki na gurin Salisu Eskala Salisu Eskala mai kantin sauki. Mai sona Nan ne gidan sa su? Na Allah gurin shi muka zo ka dan yi mana jagora zuwa wurin shi. Lafiya ne. Lafiya kalau mun zo gaida shi ne. Lokacin bara ya ji da wancan azumi muke ciki sannan ku dai rika tambaya saboda halin rayuwa kada ku shiga a ce makarantar ma da wannan ba tarbiyya to ba tambaya Allah ce fasalu ala zikri in kuntum la ta'lamu ku kasance mu abota tambaya to da Allah a rinka tambaya akwai mai tambaya ina da ita malam to ina jin ka an ce akwai abin da mutum ya sha ai ka fa kware wajen tambaya amma ba karatu ya zan maka mu je ina jin ka an ce akwai abin da mutum ya sha sai kai yaro akwai sosai ma kuwa hakika wayannan abubuwan in ka sha su to ba fa sakare azumi kware kuwa kamar yanzu in ka sha duka sosai
Kaga ba zai karya azumi ba, duka ka sha. Malam duka kuma. A to ba ka sha ba? Ai azumin ka bai kare ba. Ba ce ba kai ba sha kai. Kaga bai kare ba. Kamar yanzu da wancan ranar ta fito, ayi ta kwanta kekiya. Sai in ce ka fito can ranar ka je ka samu minti 30, haka ai ka sha rana. Kaga azumin ka yana nan bai kare ba. Allah. To ai hukuncin ka kenan. Hukuncin ka kenan kwalla. Kai fa yanzu fa da ganin karatun ma da kake ai gwanin shanya ka rana. Ka kware wajen tambaya amma ba ilimin da zaka zauna ka karanta Allahnka. Yanzu kamar misali, cire wannan ma dubura an ganin ka da kyau. Kai sai ka ce kamar yanzu in ka sha mari. In ka sha mari. Mari kuma. To ba mari bane sha kai. Ai ka sha kai. To duk wa'annan abubuwan ba sa kare azumi. Wa'annan abubuwan ba sa kare azumi. Yawa kada ku wuta aje ai muku tambaya a ce ai makarantar wani ba karatu. Yawa wannan shine abubuwan da ba sa kare azumi. Kuna ji na ko? Sannan kuma idan kun fita cikin gari an je an yi bara. Kafa a cinye duka fa. A tuna da malam. Dan yau bana tanan za a yi fatan nan a gidan nan. Kowa sai ya kawo. Kun ji na ga mu. Kowa sai ya kawo. Yawa shi yasa za a tashi da wuri a shiga cikin gari. Aje ba kai kana zaro ido ba kaman mai. Yawa sai fa ka kawo in ko ba ka ba duka zaka ci yau. Salatu annabi 10. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Kul huwallahu kafa tara. Allahumma arzuqni kudi. Allahumma arzuqni abinci. Allahumma arzuqni shinkafa. Allahumma arzuqni da nama. Allahumma arzuqni miya jajir. Amin ba za ku rinka sa? Yana cewa shinkafa ta gidan uban wa shinkafa. Allahumma arzuqni kudi. Allahumma arzuqni kudi. Allahumma arzuqni kudi. Allahumma ghfirli jami'a matal muslimin. Allahumma ghfirli jami'a matal muslimin. Allahumma ghfirli wa arhamhum wa afihim wa afadu wa wajilhum mudakkalhum wa wajilhum bil ba'i was sayd wal barid wa dakahum min az-zulmi wal barid wal asra min al-ard. Assalamu alaikum. Abdul kai bai. To ku shigo. Malam Garba, ka je ka shirya wa lokaci sai kudo yake ga bikin nan hijiran ma ake ka fito ba zai. Malam Ado, kana gani na gashi nan na shirya na sa shadda na wannan ai a cikin kana ita ne ai kura daka ta ai. Ka je ka ga min wannan shine sabon dinkin da kace ka dinka bikin wannan garzali sai karin jiya. Ai in gaya maka wanki ɗaya ne mashi amma na ga abu na kana da ka wanke ba. Haba, ta san za a rana. Shi yasa ka gani nan ba da gurin da nake sayin shadda yadi biki ko suna ko wani taro. Sai a wurin wannan shahararren ɗan kasuwan wanda nake kawo kaya na zamani ga karko ka shekara 10 kana sawa kamar ya kware sa a leda. To wane ne shi kuma wannan? Salisu Eskala mana mai kantin sauki ga arha ka kuma kaya malam gangariya garanti. Ina wannan yaron nan wannan gayin yaron nan wanda ga duk garin babu gayi kamar shi. Oke ka ce mun dan gidan malam Sule mai kalanzir. Ka faɗa daidai shi me yasa ga duk garin nan babu dan gayi wanda yake ɗaukan wanka na manyan kaya ya fanta wa gurin 'yan mata kamar shi. Kwarai kuwa. A gurin abin ke zuwa ya zaɓu kaya sai kaya cikin sauƙi wanda ko gidan gwamna za ka iya shiga ka dana ranka dade. To malam Ado sauƙi ta zo kusa kenan. Ka ko dama akwai wata bazawara da nake so zan je wurin ta amma kaf cikin kayana na rasa kayan da zan sa in je wurin ta. Ka ko sai lallaba in je gurin shi in samu wanda zan siya in je a dinka mai in je gurin ta. To amma malam Ado wani irin yadi kake ganin zai dace da ni? Ai ka shiga gurin Salisu Eskala kawai domin gwangwajewa domin ba wani yadi kaɗai ba ya shahara gurin sai da shadda gezina miro tebu kashmir lana da habu da ma yana siyan wanga da kuma sauran ire-iren su na yadda duka sannan kuma bai tsaya nan ba yana sai da takalma turaruka bayamai huluna
sannan su mayan kwallo ba a basu a baya ba, bangaren JC da kuma takalmin kwallo, sannan kuma su kansu mata ma ba a basu a baya ba. Yana sai da takalma kala-kala na fashion design wanda ko amarya za ta gwangwaje a wurin. To Malam Ado, na ji wannan bayanin. To amma a ina za mu samu shi Salisu S Kala din? Da mun ko ga bikin sallah yana karatuwa. Shagon Salisu S Kala yana nan daura da Kudan Plaza. Da ya shiga cikin tashar mota. Sannan zaka tuntuɓan shi a lambobin wayoyin shi kamar haka: 081-093-0455 ko kuma 070-706-290. Malam Ado, mu je yi maneji haka, amma muna dawowa birki na gurin Salisu S Kala. Salisu S Kala mai kantin sauki.